يا جماعة المسلمين السلام عليكم. ما هلتشم وما كدعيتي ميكوا ميكو ميمونا غودي ما سادي كام وانا سافيا تلي تنين هدو غواتا رمضان هجرا دوبو تايا دا تلي هدو دا شيكارا أربعين دا تايا أكام كوميا دا تي دا شرين دا باكوي غواتا هدوكو 27 ga watan hudu 2020 ga mu don dorawa inda muka tsaya a tafsiri da muke yi cikin gida saboda doka ga wani wata sabuwar annoba da ake kira coronavirus. Allah ya raba mu da ita yayi mana ita ya sa a dawo da haioi wato yanayi na ibada duk da aka saba harma da gori. Yanzu Allah ya rama ya karanto mana wato ayata 20 ko wato hibunar mala ayata 20 cikin suratul fajr kalla ibadukatil ard to nan ne gudun tashi to ayata 21 yake inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka kalla rada'un ne an dali wato an yi tsawa fa fa'ala zalika wanda ya aikata wannan ayyuka miyagu wanda aka ta mana adawa da samudawa da kuma idan aka ba ta kyau ta ce madalla in aka kuma kuntata wa rai din sai ce shi ubangijinsa ya wulakanta shi shine Allah yake cewa duk wanda ya aikata haka wato yandam haythu la yanfa'u nadam zai yi nadama lokacin da nadama ba ta amfani wato musamman idan kal ardu laka nike kasa nikewa hawa hawa domin za a dinga nan nagata a ninnikata nikawa bayan nikawa ko mu Allahi abu na gari idan ana so yayi laushi ngani sai an sake in dakanin aka sai an sake to za a nike kasa ai wato zulzilatul ardu hatta yanhadima kullu bina'in alaiha za a girgiza kasar gaba daya har duk wani gini akai sai ya rushe za a kama ta kamar yadda ake kama fata a jata ta zamanto fata ɗaya ko taburma ɗaya duk abin da ka sani akan kasan nan na duwatsu manya-manyan gine-ginen nan na duniya wallahi duk rushewa za su ina fayadaruha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta yace Allah zai bar kasan wato nadaruha kenan wasalunaka anil jibali qul yansifuha rabbi nasfa ubangiji zai shekar da ita kamar yadda ake shekar da gari fa zaruha sa'an safsafa zai batta kawai fili daya daidaitacce la tara fiha iwajan wala amta ba za ka ga kwari ba ba za ka ga tudu ba saboda haka daga farkon duniya har karshe ba hawa ba gangara ba kwari ba rami babu dutse babu gini haka Allah zai mai da ita to lokacin ina maganan dan adam kuma ka gani saboda haka za a nike ta a jata ta mike sannan a lokacin kuma waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma idhin bi jahannam يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى to idan aka maida kasa falle daya ba tudu ba komai ba gangara gangare waja'a rabbuka a lokacin sai ubangijinka kuma ya zo irin zuwan da ta dace da shi huwa bi nafsihi haqiqa jalla wa ala zai zo da kansa zuwa ta haqiqa ya Allah Allah mai girma da buwaya zai zo ranar kiyama maji abun nan maji'un yaliqu bihi ta'ala irin zuwan da ya dace da shi domin ya faɗa cikin suratul baqara aya ta 210 cewa hal yanzuruna illa an yatiyahumullahu fi zulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiyal amr
ba komai kafirai suke jira ba sai dai suna jira Ubangiji ya zo da kansa da mala'iku sahu sahu don ai hukunci a lokacin za a gama zartar da kowane hukunci wailallahi turja'ul umur sannan ya faɗa kuma har yanzu a cikin suratul an'am aya ta 158 hal yanzuruna illa an yatiya humul mala'ikatu aw yatiya rabbuka aw yatiya babu ayati rabbi ba komai kafirai suke jira ba sai dai wato mala'iku su zo musu sahu sahu ko ubangijin kai zo musu da kansa ko sashin ayoyin ubangiji wannan yazo a cikin alqurani shi yasa aka ce ubangiji zai zo filin lahira da kansa lokacin da za a yi hisabi don yayi wa bayinsa hisabi a maganarsa sa'annan lokacin da ubangiji yazo waji'a yawma idhin bi jahannam a wannan rana za a zo da jahannama tuqadu bi 70 alfu zimam ana jan jahannama da linzami igiyar ja ko ragama 70,000 wannan abun daure ta ajata ne 70,000 kullu zimamin wato bi aidi 70 al malik malaki kowane linzami daya ko ragama daure wuta daya ko sarka daya to tana hannun mala'iku 70,000 sarkan daure jahannama 70,000 kowace sarka daya mala'ika 70,000 ke rike da ita suna janta la hazafirun wa tagayyu tana kuka tana ihu tana ruri ruri irin na tsoritarwa wannan magana ya tabbata cikin hadisi sabata fil hadisi allazi akhrajahu muslim muslim ya fito da wannan hadisi shine hadisin sanad 7343 tirmizi kuma a cikin hadisi na 2573 inda abdullahi ibn mas'udin Allah ya dade shi yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuta bi jahannama yawma idhin laha 70 alfu zimam ranar kiyama za a zo da jahannama tana da wato raga madaure ta marikar ta igiyoyinta ko sarkoki guda 70,000 ma kulli zimamin 70 alfu malakin yajurunaha kowace raga ma daya akwai mala'ika 70,000 suna rike da ita suna ja tana ja don a nuna maka halittar ubangiji ba nan take ba abubuwan da ya halitta manya-manya na tsoro suna nan Allah ya yi su da yawa yawma izin a wannan dai rana da ubangiji zai zo da kansa zuwan da ya dace da shi an miƙe ƙasa an shimfiɗe ta sannan ga mala'iku ko kuma an zo da jahannama a wannan rana ne da za a zo da jahannama a wannan rana wato ya tazakkarul insanu mutum kafiri zai kuma kama tunani irin na hankali alkafiru ma farrata fiha irin sakacin da ya yi a gidan duniya wa anna lahu dhikra to mai amfanin tunani kuma sai a lahira za a yi shi tunanin nadama na amfaninsa wannan ma'ana na tunani yake tambaya ce amma ta korewa ai layan fa'uhu tazakkuruhu dali wannan tunanin nasa da yake ba zai amfanar da shi ba yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati yace yaqulu yana cewa ma a tazakkurihi shi mutum kafiri tare da wannan tunani da yake yi wato litanbihi yana cewa ya litanbihi ya laitani qaddamtu li hayati kai tona rayuwata a duniya ta tafi a banza da na gabatar da alkhaira wal imana da na yi aikin alkhairi a duniya wal imana da na zama mai imani da haifi mu wannan masu imanin kuma a duniya da su yake zagi su yake dauka ba su da aikin yi suke yawon wa'azi su yake dauka ba su da aikin yi suke karantar da alqur'ani ko darussan addini ko su yake dauka kawai ba su san dadin dukiya ba suka diba suke gina makaranta da masallaci irin wannan masu imanin da suke aikin lahira shine da a lahira a duniya ya dauke su cewa suna azumi suna shan wahala banza wani ma ya dauka cewa kun ce kuna da Allah kuna wahala ai in aka mutu a wani gari to sake tashi za a yi kuma a wani garin daban duk ya dauki haka a ce ake wannan abin da yake kusan baya da wani amfani saboda haka yace kai tonsa da ya gabatar da aikin alkhairi a tayyiba fil akhira wato li hayati da ya aikin alkhairi saboda rayuwarsa a tayyiba wanda ta zama mai kyau fil akhirati a can gidan wato lahira a waqta hayati fi dunya ko kuma da ya gabatar da aikin alkhairi a lokacin rayuwarsa a gidan duniya dama duniya yake aikin alkhairi
a lahira kuma sai a dashi wannan alkhairi din yawma idin fa yawma idin la yu'azzibu 'adabahu ahad fa yawma idin a wannan rana dai radda ubangiji yazo aka zo da jahannama to a wannan rana la yu'azzibu 'adabahu ahad babu wanda zai iya yin azaba irin ta ubangiji ana karanta la yu'azzibu da yi wa zalun kasura a ce la yu'azzi wannan ana karantawa ne haka a kira'a ta kisa'i da yaqub wa yaqub bi fatahi zal shi kuma yaqub yana karanta da yi wa zalun fataha wa yawma idin la yu'azzabu bi kulli la yu'azzibu wa qara'a al baquna bi kasriha sauran masu karatu sun karanta ne da yi wa zalun din kasara an gane ko su a da kasa da kisa'i da yaqub suna karanta la yu'azzabu sauran qurra'u na alqur'ani kuma kira suna cewa la yu'azzibu saboda haka wannan bambanci ne na ruwayan karatun alqur'ani ba wanda zai iya yin azaba azabahu ahad ba wanda zai iya yin azaba irin ta Allah ko da mutum daya ila yamlikuhu ila ghairihi ko la yakiluhu ila ghairihi min almu'azzibina ba wanda Allah bai wakilta bai dora yin wannan azaban ga wani ba daga cikin waɗanda suke iya yin azaba wato wanda aka ba su iko walakin bi idnihi ko kuma ya'zinu bihi al-mala'ikati al-azab Allah zai ba da izinin yin azaba ne ga mala'ikun da aka tanade su don yin azaba li annahum yubashirunahu wato bi idnihi ta'ala suna yin wannan aiki ne da izinin ta'ala wa amrihi lahum da kuma da umanninsu da umanninsa da ya musu su mala'iku tunda wuta ya sa mata shugabanni masu lura da ita haka kuma aka sawa abin nan aljanna ma akwai wadanda suke masu karanta masu lura da ita a gaba sai ya ce wala yusiku wasaqahu ahad wala je ka ya ayyatuha النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي الله تبارك وتعالى يكي تيوا ولا يوثق وثاقه أحد باب ما إيا كامو إلي نأبن جديد أوليوا شمانا تيوا يوثق أكو يوثق qira'a kala biyu ne a gurin wa fi qira'atin bi fatahi dhali ko wasa'i a ce yusaku ake karanta fa dhamiru azabahu wa wisaqahu lil kafiri duk ga kafiri ne wannan wal ma'ana la yu'azzibu mamnil lil maf'ul kenan wato magunnan ko mamnil lil maf'ul wato ba wanda zai iya yin aiki irin azabar sa shi ubangiji wala yusiku misla ithaqihi ba mai kamu ya daure irin kamun da ubangiji yake yi hadhihi halu man kanat himmatuhu dunya fi zalika al-yawm wannan rana wannan shine wanda halin sa ya zama duniya kawai yasa a gaba a wannan rana cewa ba abin da yasa a gaba sai duniya to sai a kaskanta shi shi yasa ake wa mutane gargadi kar mutun ya sa duniyar nan ita kadai a gaba yana ta neman ta don ba wanda ya gama nema duk wanda yake son ya ji dadi ba wanda ya gama jin dadi tunda mutun sai ya gama gine-ginen sa a nan kasar iyan dai ya samu kudi sai wata ran ya hau jirgin sama ya tafi ko ka ji a Dubai ma yana da gida a Turai ma ya mallaki kaza to duk dai gude ne zai je ya kwana akwai mallakar da har ka bar duniya ma ba za ta taba maka amfani ba dan kana da gidan haya a zuciyarka kana jin gidanka ne amma masu kwana a gidan su ne fa gidansu idan kana da mota ta haya gashi dai kana jin dadi kana da mallaka taka ce amma kaida wanda yake hawa mota ya tuka ya je ne shi ne kamar motar sa dan wannan morar fa shi ne an fahimta to ba kowa yake gane haka ba so wanda dai ya zama himmar sa shi duniya ce dai to ya shiga uku wa amma man ilma annat nafsuhu ila Allah ta'ala amma wanda ransa ya nitsu ga addinin Allah ya zama ya nitsu da ubangiji ya yarda da dokokinsa fa sallama li amrihi ya miƙa wuya ya bi umarnin Allah ko ina gashi nan wajen addini
واتكل عليه يدو غرغ الله فانه يقال له عند الموت idan yazo mutuwa sai a ce masa ya ayyatu hannafsul mutma'inna ya zuciya ne tsatsiya ashe ba wanda yake da nutsuwa a zuciyar nan a duniyar nan sai musulmi duk kafiran nan na duniya duk mallakan nan da ka gansu da ita wallahi ba su da nutsuwa mutanen da sai sun sha giya su samu su nutsu sai sun yi kida sun sa kida sun riki rawa iyaka kaga mutun yana rawa da mata yana juyi ya hada zufa sharbab to ina jin dadi ga wannan babu ashe rai ni tsatsiya al'amina wa hiyal mu'mina rai mai aminci a gidan nan na duniya shine ran wanda yake mu'mini to sai a ce irin wannan rai din Allah sa mu na ciki irji'i ila rabbik koma zuwa ga ubangijinki ai irji'i ila llahi maulakil haqq koma zuwa ga ubangiji wato majikin cinki na gaskiya ke rai ka koma zuwa ga ubangijinka kai mutumin kirki mai bin Allah ki koma zuwa ga ubangijinki ke matar kirki mai bin Allah wato kadid abin nan ittaba'ta amrahu subhanahu wata'ala ka bi umurnin Allah mai girma da buwaya wanda ya bi umurnin Allah kuma kamar yadda Allah yake cewa hatta idza ja ahadakumul mautu tawaffahu rusuluna wa hum la yufarridun ka gani to wannan idan manzannin mu suka zo daukan rayukan su sune mala'iku shikenan sai ga su ba sa wani sakaci ba sa wani abin nan sun yadda da wannan daukan sun maruddu ila llahi maulahumul haq ka gani sai a maida su zuwa ga ubangiji shine daman majibincin su na gaskiya ko ala lahul hukmu huwa asraul hasibin Allah shi aida hukunci shine mai mafi gaggawan masu yin hisabi ko hukuncin kowane abu wato koma zuwa ga Allah da iradarsa wato tagammadaka bi rahmati ya kai ran mumini ko mumina Allah zai lullube ka da rahamarsa kamar yadda yazo kama warada fil hadithil sahihi alladhi akrajahu ibnu maja fi sunani hadisi ingantacce ibnu maja ya ruwaito shi a cikin sunan dinsa shine hadisi na 4262 wannan hadisin an abi huraira an samo shi daga abi huraira ان النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم yace wato almayyit tahduruhu almalaika wanda bi yazo mutuwa malaiku za su zo masa su kewaye shi fa idha kana ar-rajulu salihan idan wannan mutumin salihi ne qalu ukhruji ayyatuha an-nafsu at-tayyiba sai su ce wa ran fito yake rai wanda take tayyiba mai kyau kanar fi jasadin tayyib wanda yake cikin jiki mai kyau jiki ba giya jiki ba giya jiki ba shan kwaya ba tsafi ba shirka kaga jikin kansa ya more amma jiki da yake cike da giya da tsafi to jikin ma ba kyau sannan ran da babu Allah ciki ran mugun rai kenan amma rai mai cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam rai mai amsa kiran Allah yana zuciya na cike da sanin ubangiji to wannan ran mai kyau ne kana fi jasadi tayyib kenan ukhruji hamida fita kina abun godiya wa abshiri bi rauhin wa raihan yi farin ciki wato da farin ciki na lahira da kuma jin dadi wato ana cewa ran da zai mutu yana mumini rai zai shiga duniya zai shiga lahira ya bar duniya cikin jin dadi wato da morewa farin ciki sannan wa rabbul ghayru ghadban je ka lahira ubangijinka baya fushi da kai wala yazalu yuqalu lahu zalik la hazalik ba zai gushe ba malaiku suna fada masa wannan magana hatta takruj har ran ya fita summa yu'raju biha ila sama sannan a hau sama da ran fayuktahu laha sai a nemi a bude kofar sama ta daya fa yuqalu sai a ce man hadha waye aka zo da shi fa yaquluna sai malaiku su ce fulanun wato ko fa yuqalu sai a ce ai wane ne wane dan wane sai a ce marhaban bin nafsi tayyiba kanat fil jasadi tayyib ma dalla da rai da aka zo da shi mai kyan hali wanda aka fito da shi daga kyakkyawan jiki wato udukuli hamida shiga cikin sasai ko sama wato cikin godiya wa abshiri bi rauhin wa raihan wato yi farin ciki da jin dadi da samun sauki a shiga lahira
wa rabbun ghayru ghadban, gashi kuma ubangiji baya fushi da wannan rai. Wala yazalu yuqalu laha dhalika hatta yantahi biha ko yuntaha biha ila sama'i allati fiha Allah tabaraka wa ta'ala. Ba za a gushe ba ana fada wannan rai mun zo hawa da ita sama, wato kowace sama aka zo har sai an je saman da ubangiji yake shine al'arshin sa, to mun ma za a daina fada masa lokacin kuma ya gama zuwa wajen tikewa na ni'ima. Allah madaukakin sarki ya sa mu ma ranmu haka za a masa. Saboda haka koma wajen ubangiji radiya, kina abin yarda, wato mardiya inda Allah, kuma kai ka yarda da ladan da za a baka, ubangiji kuma ya yarda da wannan bawa nasa da ya zo masa cikin wannan hali. An yarda bi amalika da aikinka, ai jami'a bainal wasfaini, an tara tsakanin wato sifofi kenan abin nan guda biyu. Allah ya ce abinna wata aya, Allah ya ce kamar suratul nahl aya ta 32 cewa alladhina tawaffahumul malaikatu tayyibin, mu'minai su ne mala'iku za su zo karɓar ransu suna masu jin daɗi. Yaquluna salamun alaikum, mala'iku suna ce masu, suna musu sallama, amincin Allah tabbata gare ku. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ku shiga aljanna saboda kyakkyawan aikin ku da Allah ya karɓa kuma yarda da shi. Ai jami'a bainal wasfaini, sun tara tsakanin sifa biyu, wa huma halani, wa yaqulu Allahu ta'ala laha fil qiyama fadkhuli fi ibadi, wannan rai shiga cikin bayina salihai, wadkhuli jannati, shiga aljannata. Karshen abun nema gun mumini shine dama shiga aljanna, in ka samu aljanna an gama duk ayyukan da kaga ake din nan don aljanna ake, daga jihadi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbai don su kare kansu, kare wannan addini, da jihadin da sahabban suka yi, da tabi'un, da tabi'ut tabi'in, da yadda Allah ya dinga sa malamai suka bibiyo baya, kamar irin kamar shekara wajen 700 irin su Ibn Taymiyya, Ibn Qayyim Jauziyya, kamar shekara 200 da suka wuce kuma nan aka biyo da su Muhammad bin Abdul Wahhab a Saudiya, wanda ya rubuta kitabut tauhid a wannan dade zamanin, kuma aka yi Shehu Dan Fodiyo, dukkan su Allah ta'ala ya musu rahama, duk sun yi wannan aikin don aljanna ne. Allah ya ba su, mu mata mu ma ya ba mu tare da su. Har lokacin bayanan su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, malamin sunna, sannan malamin malamin mu Sheikh Samuel Jadidun Zakariya, wanda ya kafa kungiyar jama'atu zalati video da amatu sunna, duk sun yi aikin nan don su dora mutane akan hanyar aljanna. Allah ka biya su da aljanna. Har zuwa wanda ya gaji malam Sheikh Muhammad Sani Hayajingir, duk sun yi wannan suka dora mutane akan karantarwa ta tauhidi, suka ce a Ramadan din nan a dinga yin tafsiri, suka ce a bude makarantun mata, wallahi don a samu aljanna. Allah ya ba su aljanna shi da mataimakansa. Shugaban malamai jihar Gombe Sheikh Hamza Adam Abdul Hamid, shi ma yana nan yana ta karantarwa fadi tashi ba dare ba rana. Allah ka kara masa daraja da albarka. Da mataimakansa Sheikh Bashir Kashire, malam Ali Bara, da mataimakansu a gudanarwa da agaji, Allah ka musu gamda katar da gidan aljanna. Abin da yasa nake lissafowa, kowa irin aikin sa anan zai samu aljanna, da duk sauran malamai da muke da su, haka agaji da masu aikin komitocin ayyuka, domin akwai radda aka je wa'azi dadin kowa, da aka cika a gun wa'azin shugaban malamai na kasa ya hau minbari Sheikh Muhammad Sani Hajingir, da yayi wa'azi yayi wa'azi yayi malamai addu'a, sai yace Allah ya yi mata albarka, sai yace wallahi karfin wa'azin nan da kuke ji, yace akwai gudunmuwan mata ce, yace da ba su yi girki mai kyau muka ci ba, da wa'azin ba zai yi haka ne ko ba haka ba? Saboda haka kuma mata Allah ya muku albarka, Allah ya rufa muku asiri duniya da lahira. To sai kuma wata sura, wannan sura suratul balad, ita makkiya ce, wa hiya 20 aya, wato tana da aya 20 kuma ta sauka Makka. Summiyat hadhihi sura bi suratul balad, an ambace ta da suna suratul balad, sunan suran gari, amma gari sananne inda an sa ma'arifa, li'anna Allah ta'ala aqsama fi awwaliha bil baladil haram, domin da farkon suran Allah ya rantsa da baladul haram shine Makka, fi qawlihi ta'ala, kamar da zamu karanta gaba, cewa la uqsimu bi hadzal balad. Wannan sura suratul balad, wa mawdu'uha ar-ra'isi bayanu anna Allah hayya al asbaba, ana yin bayani ne cewa Allah fa ya tanadi sabuba dalilai, wa fataha lil insani babayil khairi wa shar, Allah ya bude wa dan adam kofofi biyu na alkhairi da na sharri, wato aka sinsa saboda in ya shirya sai ya samu alkhairi a lahira,
har ma da duniya in ya bata kuma ya sha wahala summa qadarahu ala takhayiri ala wifaqi iradatihi ta'ala sannan Allah ya bawa dan adam din iko da karfin zabar hanya akan datarwa ta ubangiji wa hukumi hisabi da kuma Allah ya hukunta wani na kware da mun tunfil azawa da na banza sai kaga lokacin da aka zo ake wazin izala ai akwai wanda da yawa cewa kai za ka kore su a gidaje kai ka san ga gaskiya ana raba ka da shirka ana raba mutum da guru ana raba shi da layu ana raba shi da champi da almara ana raba mutum da son zuciya amma ya tace ba yadda kai ba to ya rage naka ko ka zabi ka bi dan adam da kai da shi a lahira ku yi jayayya ku bata ko ko mutum ya zabi ya bi hanyar Allah in ya so a zage shi a ji haushin sa amma a ƙarshe za ka ga cewa babu shakka indai ana son gane addini to wannan hanyar da yake kai ita ce ta addini to wannan sura ibtada'at as-suratu bi ta'zimil baladil haram sura ta fara da girmama baladul haram shine garin makka war rasulul amin ta kuma fara da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-aminu amintaccen nan kuma wata karimi adam wa zuriyatihi surar ta fara da girmama dan abunnan annabi adam da zuriyarsa ta fara da girmama adam annabi adam da zuriyarsa wa bayani annal insana kulika fi mu'anatin wa mushaqqa fi hamli ko fi himli kuma surar tana bayanin dan adam an halicce shi fa cikin wahala da tsananin wuya a cikin abinda hamlihi abinda aka dora masa na yi bari yanzu idan aka dauki mace duk zafin da yake nan hijabi kadai yanzu yar duniya ta yasa ta sa hijabi ta wuni da shi musamman tunda ba a cikin gida take ba zai yi ne ba zai yi ba amma da yake umurnin Allah ne aka ce mata su sa hijabi annabi sallallahu alaihi wasallam aka kira sunansa aka kira shi da matansa da matan mu'minai aka ce to yidinina alaihin min jilabibihin to tun daga nan aka fara sa hijabin nan komin zafi hijabi na cikin ta wannan wahalar daukan hijabin ai ba zai tafi a banza ba tunda umurnin Allah ne haka kame kai da yadda da duk abin da shari'a ta hana mace kar ta yi ba ta yi ko namijin ma baya yi to yadda da hakan fashi kadai wallahi fashi ne takalifar na addini na wahala da aka dora a mutane wa wiladatihi da yadda aka sha wahalan haihuwarsa wa risalatihi fil haya da yadda kuma aka aika masa da sako yadda ake so ya bi kaza ya rayu wa hisabihi fil akhirah da kuma tsora masa cewa akwai kirgin aiki da za a masa gobe kiyama ko wa jabahatus sura babal mushrikina wa kashafat su'a af'alihim suran nan ta fiskanci sashin mushrikai masu hada Allah da wani wajen mummunan aikin su saboda warasamati dariqa al-amsal lil wusuli ila Allah jalla wa ala an ta shirya hanya mai kyau mafi dacewa hanyar da za a bi a kai ga ubangiji tabaraka wa taala wa ila ridwanihi da kuma yadda za a samu yardan Allah din tabaraka wa taala shine Allah sai ya fara surar da cewa بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد طب الشاكا الله تبارك وتعالى بأن بسم الله الرحمن الرحيم Allah ya ce la uqsimu bi hadhal balad ba sai na rantse da wannan gari wato makka ba an gane ko makkatu sharafaha Allahu laha asma'ul kathira wa minha wato sharafaha Allah
Allah ya girmama Makka da yawa, girmama ba kaɗan ba. Laha asma'un kathira, tana da kuma ita Makka tana da sunaye da yawa. Daga cikin shaharan abu ya zama yana da suna da yawa. Daga ciki akwai gunda Allah ya kira ta Makka, yace wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makka. Allah ne ya kame hannun ku baku kai ga kafirai ba, ya kame hannun su basu kai gare ku ba a cikin garin Makka. Wannan suratul Fatihi aya ta 24. Daga ciki Allah ya kira Makka da suna Al-Qura, Al-Qariya, birni, inda yake cewa wa hadha kitabun anzalnahu mubarakum musaddiqul ladhi bayna yadayhi ko walyunzira ummal qura wa man hawlaha. Kaga ya kira ta da ummal qura, wato uwar alƙariyu. Kowane birni a duniya bai kai Makka ba, saboda haka mu a wurin mu a musulunci wato ba dama mu ce akwai wani birni da yafi Makka. Babba uwar alƙariya ta ƙwarai ita ce Makka, saboda haka Tokyo a Japan mu bata kai mana Makka ba, New York a America bata kai Makka ba, sannan abin nan London a Ingila bata kai mana America ba, sannan babban kasar Sin na China shine menene ma Shanghai, ko Shanghai a wurin mu bai kai mana Makka ba, komin girman gari, balle mu ce Abuja bata kai Makka ba, haka a wurin mu Yamai bata kai Makka ba, haka Khartoum a cikin kasar Sudan bata kai Makka ba, da sauransu dai kowane babban gari. Oda ka don Allah ya mata sunaye da yawa, ya kira ta Al-Qarya, kuma ya kira ta Al-Balda, garin nan, kamar da aka kira ta Qarya an kira ta kuma wato Al-Balda, inda Allah yake cewa wa hadhal baladil amin, ina rantsuwa da wannan gari amintacce nan kuma cikin tin. Wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadhal balada amina, akwai gunda yace ij'al hadha baladan amina, kaga dun Makka aka sata haka. Walaha asma'un kathira qabla hadhihi al-umma, to ita Makka inda ta gagara kafin musulunci, kafin alqur'ani mai girma, to tana da wasu sunaye ai kafin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minha bas abun nan basbasa, ana kiran Makka a jahiliya kafin alqur'ani basbasa, ana kiranta annina, ana kiranta albaytul atiq, ana kiranta alhatima, ko ana kiranta sabuha. In ka dubi mu'jamul buldan juz'i na 1 shafi na 52 da abin da yake bayan wannan, zaka samu sunaye ne gaba ɗaya wannan nagarin wato Makka, Allah ya daraja ta. Amma mu yanzu in ka dauki sunayen abubuwa, yanzu ai kowa ya san a Najeriya tuwo kan jama'a ba yana da girman daraja ba, to sunan tuwo nawa, guda nawa, to Gombe sunan ta nawa? Daya kawai. So da ka daga cikin nuna girma abu ya kamata ya samu suna da yawa, to mu kaga namu sunan wato guda ɗaya ne, ina fata an gane. To shine Allah madaukakin sarki da ya karanta mana ya ce yana rantsuwa da abin nan, ba sai ya rantse da wannan gari ba, sai malamai suka ce ai ma'anarsa shine yana rantsuwa da wannan gari, domin rashin rantsuwan wato abin nan fala uqsimu bi mawaqi'in nujum innahu laqasamun law ta'lamuna azim. To ka gani ba sai na rantse da mahudan taurari ba, wannan farantsuwa ne, gashi ya ce fa la uqsimu, kuma yazo ce innahu laqasmun, ashe ya nuna cewa korewa irin wannan, to rantsuwan ne saboda dai ya ƙara ƙarfafa ma'ana. Wa anta hillun bi hadha albalad, nabi sallallahu alaihi wa sallam, mutanen Makka sun kore shi daga garin Makka, kuma yana son ta garin da aka haife shi, da kore shi daga Makka ya fita bayan garin Makka zai yi hijira, ya tsaya yana ta kallon Makka yana sha'awan gari, sai aka aiko mala'ika Jibril ya zo ya same shi a tsaye waje, yace tafi kawai je ka abunka Madina, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'a, wanda ya saukar maka da alqur'ani zai dawo da kai tushenka. Saboda haka wa anta hillum, in sun ce Makka haram ce gare ka, za ka zo ka zama dan halal a cikin ta. Wa anta hillum bi hadhal balad, kai din nan wato za ka sake dawa ka zauna, hillun za ka sake zama a wannan garin daram, har ma garin ya zama naka, bi hadal balad, yani bil mustaqbal, amma a gaba ba yanzu ba. Wannan yana nuna mana cewa duk da kake son nasara da taimako sai kai hakuri, akwai abin da ba yanzu Allah zai maka ba sai gaba. Bi an yuhilla laka fatuqatila fihi, Allah ya halatta maka ka zo kai yaki ciki,
وقد أنجز الله له هذا الوعد يوم الفتح الله يا cika masa wannan alƙawari ranar da aka ci Makka da yaki shekara ta 8 ga Hijira saboda haka Allah ya sa yazo ya tara ya kewaye garin Makka ya shiga da runduna yadawa ya sa abin nan kwagirin sa sanda karama mai tankwararren kai yana ture gumaka yana cewa ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuka ya kakkada yana cewa gaskiya ta zo yau ƙarya ta rubuce ta lalace da ba ƙarya abun banza ne aka ture su Hubal aka ture Lata aka ture Uzza aka ture Manata aka ture sauran gumaka sun fi ɗari uku aka rugurguza su Bilal ya hau ɗakin Ka'aba yayi kiran sallah ana ta mamaki wannan kiran sallan da yayi shine kiran sallan farko kuma shi kuma Bilal bakar fata mutumin Habasha nan Ethiopia Allah ya sa Ethiopia nan Afirka shi bakar fata ne to Allah ya sa shi kuma a cikin ladanai kowane ladan a duniya to bai kai Bilal ba yafi kowa girma daraja ko ladan waye kai to ko da an ce mun waye bare bari ba sa su kiran sallah ko amma na da ne bare barin da ba sa kiran sallah yawa amma kiran sallah akwai lada daga Bilal aka fara samun kiran sallah kuma hadisai da yawa na nuna falala wato na wanda ya kira sallah ina fata an gane Allah madaukakin sarki ya ƙara mana fahimta da kuma aiki da ita Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa walidin ka karanta wa walidin Allah ya ce ina rantsuwa da mahaifi shine annabi Adam Allah ya halitta ya rantsa da ita wa ma walada da kuma waɗanda da abinda aka haifa ya haifa ai zuriyatahu ina rantsuwa da zuriyarsa wa ma bi ma'ana manne ake nufi wa walidin wa ma din mai nuna cewa zaru aqil to anan tana daukan ma'anan aqil ne wato man ta mai hankali saboda haka mu anan Allah ya rantsa da mu Allah ya rantsa da farar fata ya rantsa da bakar fata ya rantsa da Larabawa da Turawa da mu bakakin fata mutanen Afirka har ma mu nan mutanen Gombe da mu da muke cikin wannan gida Allah ya rantsa da mu don mu muna cikin mawalada ashe ka kai bugun kirji na godiya ga Allah da cewa Ubangiji mu ya rantsa da baban mu kuma ya rantsa da mu da ya rantsuwa sai ya ce laqad khalaqanal insana alalle mun halicci dan adam dukkan su jinsi kenan fi kabad cikin wahala nasab wa shidda wahala da tsanani yukabidu masa'ibad dunya wa shada'idal akhirah duk inda kaga dan adam yana fama wa wahalhalu na neman abun duniya da kuma wahalhalu na lahira na neman aljanna wanda za ka ga mutum nan tsoho shekarunsa ba sun kai tsufa yana rike da wurbaro yana tafiya yana cewa a sai aya da gauta ai kaga wahala ce in ko ba haka ba gashi da fatanyarsa akan kunya yana ja yana so ya ci halal yana noma don ya ci halal ko ka je ka same shi ya bude shago ya kasa kaya yana so ya sai da kaya ya ci riba ta bangaren halal me yakan ya zama barawo ko ka je ka same shi yana jefa kakali ko taru ko koma a cikin ruwa yana kamun kifi yana so ya ci halal ko ka same shi yana faskare don ya ci halal ka zo ka samu mace a gidan aure ta yi wanke-wanke ta wanke kwanuka ta yi shara ta yi wa yara wanka don ta zama a gidan halal saboda duk abin da ta yi sai an rubuta mata lada a ciki ko ka je ga mai gida ya je ya yauce fa ne niki-niki ya kawo ya ciyar da matansa ko iyalansa halal shi ma ya ci halal to in dai dan adam ne ya zo duniya baya da mulkin da zai samu wanda ba zai sha wahala ba ba irin shugabanci babu shi wani daga cikin gwamnoni da suka gabata yake fadawa shugaban malamai na jiha ya ce wallahi malam mulkin nan muna shan wahala ya ce wata rana sai karfe uku muke shiga mitin na dare talaka yana tana ta bacci ya ce wata rana karfe uku ko biyu za mu tashi mu je duba wani abin da ya faru a wani gari ko a wani wuri don ba zai yi cikin sararin jama'a da rana su je su duba wani abin ba sai cikin dare kaga wahala ce duk wanda ka gan shi a duniyan nan yana wahala wata mata wata rana kamar yadda aka karanta malamai suka karanta ta yi rikici da mai gidanta sai kawai ta yi fushi sai ta yi yaji ta kama hanya to Balarabi ya ce tana tafiya sai ta ji liman yana karatu ina karanta la uqsimu bi hadhal baladi wa anta hillum bi hadhal baladi wa walidi wa ma walada laqad khalaqana al insana fi kabad
aka ji wannan sai ta tsaya ta yi shiru, lalle mun halicci dan adam cikin wahala. Sai ta yi shiru, sai ta fasa yajin, tana da ilimi na addini, sai ta juya ta koma gidan mijinta. Yace ma arja'aki, me ya dawo da ke? Tace imamun yusall, tace arja'ani alqur'an, alqur'ani ne ya dawo da ni. Naji wani limami yana karatu har yazo kan laqad khalaqana al-insana fi kabad, in dai dan adam ne ya halice cikin wahala. Nace to in ban zauna a gidanka ne wahala gare ka da yara da kaina ba ma, to na je gidan babana mahaifiyan ta ta rasu, ya auri wata mata, to zan je in sha wahala a hannun matar da ba mahaifiyata ba. Saboda haka gwanda ma an dawo sha wannan wahala. Sayyidina Ali Allah ya yarda da shi kamar yadda zo cikin Bukhari, wata ran yayi rikici da Fatima, aka samu sabani, sai kawai ya fushi, sai ya tafi farfajiyar masallaci, sai ya kwanta a ƙasa kan yashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen Fatima ya ce, ina dan uwan naki, in yana da ya ga fuskanta akwai damuwa, to sai ya kiye nuna mata mai gidanta, don dan uwanta ne, ƴaƴan baffanni suke, ina dan uwanki. Ta ce, ai mun rikici da shi, yanzu ya fita. Yana ina? Annabi ta ce masa, ina jin yana masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi, in bai da ma ya zauna gun Fatiman ba, ya je kwanta akan yashi, yashi ya mammanne masa a jiki da fuska da hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashe shi, yana share yashin, yana cewa kum ya abatturab, tashi baban yashi, tashi. Sayyidina Ali yake cewa, wallahi duk sunayen da ake kira na da su wannan nafi jin daɗi, shine a kira ni abatturab, ni ne baban yashi, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa. Saboda haka daga wahala a gidan matarsa da ya taho zuwa wahalar kwanciya a yashi, ko daɗi ne kwantawa yashi ya mammanne maka a jiki, kaga ba daɗi ba ne. To wannan ya nuna cewa ɗan adam an halicce cikin wahala. Wahalar akwai mai amfani, akwai mara amfani. Ko ganga mutum ya ɗauka sassafe zai bi gidajen wai, wasu ya musu roƙo su bashi wahala, ya hau a caɓa, ya rataye ganga, ya riƙe gula, ya je ƙofar mutum, ko yana buga gangan da yatsu, yana dim-dim-dim-dim na Amadu baban Idi, ai wahala ce. Kuma a fito a bashi abinda bai taka kara ya karya ba, ko ba haka ba, ko a fito ana ce masa mijin wance da wance, baban wance, to sai me ne? Wahala. Ba abinda a duniyar nan ba wahala ba ne. Sai kaga mutum ya wuce da mota mai kyau, kana so wani sun ji daɗi, in ya zo ya tsaya sai ya buɗe ƙofa ya fito da ƙyar, yana nishi yana cewa, kai yau ɗin ya sha wahala, ya gaji, ai na ya gaji a mota, tana da komai da komai kuma ya gaji. Saboda haka wata ta gaji a murhu, wani ya gaji a mota, wani ya gaji a kan gado, saboda nisan kwanciya ya daɗe ya kwanta har ya gaji. Katifa tana gajiyarwa, fatanya na gajiyarwa, katafila na gajiyarwa, tukunya na gajiyarwa, kai cin abinci ma na gajiyarwa. Don wani ya ci sai ya kasa tashi, kamar mun ji masu tashi, ya ci ya kasa tashi, abinci fa mutum ya ci amma ya kasa tashi. Saboda haka kawai maganin ɗan adam ya yi wahala ta amfani. Balle a ce maka mutum ya sa ɗamara ta agaji, zai je gun aiki, zai je aikin wahala amma na lada, yana tsaye har sai an gama wa'azi baya da kujera. Shi ɗan agaji ba a bashi kujera, Allah yawa ‘yan agaji albarka. Allah ya wa National Director Isa Waziri baban ‘yan agajin Najeriya da Afirka, Allah ya masa albarka. Zauna tsaye haka suke aiki. Saboda haka wani kuma ya je shi ne mai wa'azin, ya hau mumbari yana wa'azi, ana bashi hankaci, yana share zufa, yana wahalar lahira, don lada yake nema. Wani aikinsa jan baki ala ramma ne. Allah ya ba malam ya huza boci lafiya, baya da lafiya. Allah ka bashi lafiya. Allah ka taimaki alaramominmu baya har da iyalansu. Da ‘yan agajinmu da iyalansu da malamanmu da iyalansu, Allah ka musu albarka. ‘Yan kasuwanmu musulmai masu ƙoƙari su kawo mana kayan halal, su tare mana kasuwancinmu, su tsare, su samu riba, su riƙe kansu da halal har su taimaki addini, Allah ka musu albarka. Allah ya wa iyalansu albarka da dai sauransu. To kaga ashe ɗan adam yana wahala, wani ko yanzu wahalarsa yana ce yana ta bincike hukuncin kaza kaza ne ya yi rubutu, mawallafa ne ta tafai. Allah ya musu albarka. Allah ya wa iyalansu ma albarka. Allah ya ce mun halicci ɗan adam fi kabar, cikin wahala. Shine Allah yake cewa a yi hasabu, wato an ce kabar ɗin nasabun wa shidda, yukabidu masu'ibad duniya wa shada'idal akhirah, su ne muka yi lissafi. A yi hasabu, yanzu ɗan adam ya ɗauka yana zaton, ko ai a yazunnu al-insanu alladhi tawaffara lahu al-asbab, wanda duk ya samu dalilai na abun duniya, wata makana biha ya samu dama da wannan abun, ala azmina al-umur, akan manya-manya al'amura, yana iya yin ayyuka, shi ya gina kaza, shi ya faɗaɗa kaza, shi ya samar da kaza,
ya dauka Allah na kadira alaihi ahad, inda mutum din kafiri ne yana kashe dukiyarsa don ya kashe addinin musulunci, ya dauka bamu da iko a kansa. Wallahu qadirun alai, Allah mai iko ne a kansa. Yaqulu ahlak, ka karanta ka karanta. Yaqulu ahlaktu malal lubada ayahsabu an lam yarahu ahad. Yaqulu ahlaktu ala muharabati ko lihifdil a'dati wal mafakir, yana cewa na kashe malal lubadan, dukiya mai yawa, kasira mai yawa. Li kasarati ma anfaqahu fi ma kana ahlul jahiliyyati yusammunahu makarimul akhlaq, wasu suna kashe dukiya ne don daga darajar al'adun su na gargajiya na jahiliya. Wani ma dukiyar da zai kashe nemo zinariya da azurfa wanda za a ƙara gyara gunkin garin su, wannan kashe dukiya bai amfani ba. Wa yad'unahu mufakhara, suna cewa wannan din wai abun ko mufakira, abun alfahari ne. Kuma fayatafakkar abun nan, fayafakharuna bidhalika, suna yin alfahari da cewa sun kashe dukiya. Wa yara annahu ala haqqin bi baghwatihi, wato saboda wannan wauta tasa, bi baghwatihi, da irin wannan wautar tasa yake ga cewa ai abu ne mai kyau. Ko kuwa wai kafirin da yake alfahari ya kashe kuɗi da yawa wajen gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ma musiba ce. Akwai wanda suke kashe dukiya don su kashe, su tare hanyar musulunci, inda Allah yake cewa innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara hasaratan thumma yughlabun walladina kafaru ila jahannama yusharun, kafurai suna kashe dukiyar su tare ninkin baninki don su tare addinin Allah, kara gane. Yanzu wanda yake waɗanda suke taimakawa Boko Haram, kai ka san iya abinda suke kashewa? Ba sun kashe a banza ba? Suna cewa mun kashe dukiya da yawa. Wanda suke taimakawa ISIS a ƙasar Syria, dukiyar da suke kashewa haka ne? Wanda suke kashewa 'yan Taliban, masu kashe jama'a ba gaira ba sabab, ai suna kashe dukiya ne amma hanyar banza. Kuma ranar lahira wannan dukiyar tasu da suka kashe azaba za musu da ita. Ayi hasab, yana tsammani ne annahu lam yarahu ah, ba wanda yake ganin sa, fi ma anfaqahu fa ya lama qadara, ya dauka ba wanda yake ganin sa lokacin da ya kashe dukiyar ta hanyar fana da yaki da addini bai san yau. Wallahu basirun, abun nan yubsiruhu, Allah yana ganin sa kamar da yake cewa wallahu basirun bil ibad, Allah yana ganin bayi da irin aikin su. Akwai gunda Allah yake cewa inna Allaha basirun bil ibad, Allah yana kallon abinda bayi suke gaba daya, waccan aya Ali Imran aya ta 15 da kuma Ghafir aya ta 44. Ashe duk abinda kake inna ciyar da dukiya wajen taimakon addini ne Allah ya sani. Wallahi da zaka samu wani tsohon masallaci a duniya ko a garin nan, block daya na wani a ciki Allah ya san da shi. Haka kuma da zaka samu gunda aka gina gidan giya ko sace mutane a garkuwa da su ko gidan kawai, to bullet ɗaya kunera 100 da aka kashe a gidan, wanda ya kashe Allah ya san da shi, in bai tuba ba kuma yana da musiba ranar lahira ta wannan abin da ya kashe. Wanda ba ya yi mai kyau, wanda ya bada gero a wannan azumi ko wasu azumin da suka wuce, ko ya bada shinkafa, ko ya bada masara, ko ya bada siga, ka san ba zan ce gishiri ba don ban saba ana raba gishiri a Ramadana ba. Yawwa, koma da ya ciyar da wasu komai ko ya cire zakka dukiyarsa ya raba fi sabilillah, Allah ya san da su duka, Allah ya musu albarka. Wadanda duk Allah ya ba su ikon ciyar da masu azumi a Ramadan, Allah ka musu kyakkyawar sakayya. Allah ya kaiwa dukiyoyinsu albarka. Wanda duk aka sa shi wani aiki ya taimake ji tausayin musulmai saboda Ramadan bai tsananta musu ba, Allah ka masa albarka. In ji wani ma'aikacin akwai doka ta gwamnati, daga ya ga wani ba zai tsaya tambayarsa daga ina kake ba, ma ko mace ko namiji sai kama tafka musu bulala. Shi ya samu iko ranar lahira, idan masu irin wannan aiki ba su tuba ba, to suna da aiki. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana kariya, ya tsare mu, ya tsare mana addinin mu. Saboda haka insha Allah za mu tashi alam naja Allahu ainain, nan za kamata mu tsaya da wannan karatu. Abinda muka faɗa daidai daga Allah ne, Allah ka mana gamdakatarka, ba mu lada wannan muka yi kure, kuma karancin karatunmu ne da karancin fahimtar mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe mana.
Allah ya datar da wannan gari na Gombe, wannan jiha ta Gombe. Allah ka kara mata kariya, ka bada zaman lafiya, ka karo arziki da walwala da himma wajen ayyukan raya gari da kuma raya addini. Allah ka bude mana masallatanmu da aka rurrufe. Allah ka bude mana masallatanmu da aka rufe, kamar yadda ka bude mana masallacin Makka da Madina, yanzu ana dawafi ana sallah ciki. Allah ka bude mana. Ya Allah, duk kasan nan ta Najeriya, Allah ka kara mata zaman lafiya, ka raba mu da wannan ciwo na coronavirus, ka raba mu da coronavirus. Duk wanda yake rubutun sa bisa ƙarya aka rubuta aka faɗa, Allah ka sani, ka magance mana. Ka raba duniya da coronavirus, kamar yadda bayin Allah kan sana'o'in su ka dawo mana da tattalin arzikin mu da addinin mu, ka kare mu mazan mu da matan mu, ka kame hannun azzalumai. Allah sa a cikin wannan wata duk su tuba. Allah sa duk barayi su tuba wannan wata. Allah sa duk mazinata da masu luwadi su tuba wannan wata. Masu jin dukiyar haram, Allah ka ba su ikon tuba. Da mu da su, Allah ka mana gamdakatar da shiga aljanna. Ka ji kan iyayen mu wadanda suka rasu, wanda suke raye, Allah ka musu albarkar rayuwa tare da mu. Allah yawa iyalanmu albarka, Allah yawa matanmu albarka, yawa ƴaƴanmu albarka, Allah yawa mata musulmai albarka, yawa ƴaƴa musulmai albarka. Allah ka yawa duk al'umman mu albarka, ka sa dukkan mu ƴan aljanna ne. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum.